kamin da sai akwai wani abu da ya faru da zai baka mamaki ka ƙara sha'awar addinin musulunci. Akwai wani babban malami Balarabe ne, sai da'awa ta kai shi ƙasar America. An kama babban hall inda ana za a gabatar da lecture, mutane sun taru. Ya zo yana cikin lecture, sai ga wasu mutane guda uku sun shigo, biyu musulmi ne, ɗaya ba musulmi ba ne. To dai lura da wannan ba musulmi ba ne, an tunkaro shi kai tsaye, sai dakata. Ya fahimci wannan ba musulmin ba zai musulunta ne. Ko kudubar juma'a kake yin wanda zai musulunta ya zo a dakatar. Yanzu ba muna wa'azi ba, da wani ya ce zai musulunta to dole a dakatar da wa'azi a bashi kalmar shahada. Ba za a ce to jira sai an gama ba. To in kamin a gama ya mutu fa, waye jawo masa mutuwa cikin kaburci? Sai dakata. Sai suka ce wannan mai gidanmu ne, mu musulmi ne, amma shi ba musulmi ba ne. Akwai abin da ya faru. Menene abin da ya faru? Zai maka bayani. Kai yi bayani. Ya ce Allah gafarta mala, ya ce eh. Ya ce ni ba musulmi ba ne, waɗannan ma'aikatana ne, amma ni babban ɗan kasuwa ne mai arziki. Kuma yana da babban gidan gona da yana cikin manya-manyan gidan gona da ake da su a nan America. Waɗannan ma'aikatana ne. Ya ce duk sanda na gansu sai gansu cikin farin ciki da walwala da fara'a. Ya ce ni kuma wallahi ban yi bacci sai an min allura. Bacci ban yi wa. Ya za a yi ni mai arziki amma kullum ina cikin baƙin ciki? Su kuma ga su talakawa ni ke biyan su albashi kullum suna cikin farin ciki. Ya ce yana da na gagara daurewa na tambaye su. Ina tambaye su, sai suka ce mun abin da ya kawo wannan addininmu ne musulunci. Shi idan kana cikin wannan addinin kullum cikin farin ciki da annashuwa za ka rinka rayuwa. Ya ce da Allah dala Amurka nawa ake sai da wannan addini? Suka ce ba sai ruwa ake ba, kyauta ake bayarwa. Ya zan yi in shiga? Suka ce ka zo a daidai. Wani babban malami ya zo zai yi wa'azi, bari mu je wajensa ya ba kalmar shahada. Ya ce ka ji abin da yake faruwa. Allah gafarta malam, kamin in shiga musuluncin ina so ka min bayani menene wannan musuluncin, sannan ya aka yi wannan musuluncin yake ba mabiyansa natsuwa da kwanciyar hankali. Sai malam ya ce to ku jama'a wa'azi ya tashi haka, mu je gidanka. Sai suka tashi suka shiga mota, ba su burki ba har gidan mutum. Malamin bai taba ganin gidan mai arziki irin wannan ba Turai. Aka je aka shiga, aka shiga falo. Kamin a yi haka an jajjera kayan abinci da shayi da abubuwa da 'ya'yan itatuwa iri-iri. Bayan an zo an zauna, kamin a fara yin magana ya ce to yanzu kamin maka bayanin musulunci fara yin kalmar shahara tukunna. Ya kalmar shahara take? Ya ce ka maimaita abin da zan faɗa. Yana maimaita kalmar shahada, wannan Bature yana faɗa. Bayan Bature ya gama yin kalmar shahada, ya ce to yanzu zan maka bayani ka gane menene musulunci. Musulunci addini ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya fara yi masa bayani, bai yi minti biyar zuwa goma yana bayani ba, da ya kalli Bature sai ya ga bacci yake yi, har bacci ya kwashe shi. Mutumin da bai iya yin bacci sai ya masa allura, yanzu ya kalmar shahada ya musulunta, ana magana cikin minti biyar bacci ya ɗauke shi. To yanzu sai aka dakatar da jawabi, a jira shi tukuna sai ya yi bacci ya gaji ya tashi. Bai farkawa sai da ya sama da awa ɗaya yana bacci. Yana farkawa sai yake cewa wallahi da wani abu yake ji a kansa kamar duk duniyar nan aka ɗauka aka ɗora mashi. Yana yin wannan kalmar shahada, ana ciki masa bayani wannan baccin ya kwashe shi. Farkawar da zai sai ji kamar duk wannan nauyin an soke masa shi. Ya ce yanzu malam ba buƙatar kai mun ƙarin bayani, samu mana littafin musulunci in fara karantawa, na samu addini da zan yi har in bar duniya. Wallahi musulunci nan da sai da shi ake yi, bamu da ƙarfin da za mu siya. Da manya-manyana duk sun sai shi sun kai su to sun kulle. Allah mun gode maka da kai ke badawa. Allah mun gode maka. Saboda haka ku riƙe wannan musulunci, kada ku yi wasa da shi. Ko Allah bai baka kuɗi ba, gode masa albarkar musulunci nan da ya baka. In baka gina ƙaton gida ba, kar ka ɗauka Allah bai maka ni'ima ba, ka butulce wannan babban ni'ima. Duk abin da ka rasa a duniya, idan ka tuna cewa kana riƙe da wannan Islam ɗin Allah ya baka shi, to yi wa Allah godiya, ka ce Allah na gode ka min babbar kyauta. Allah ka gafarta mana.
Allah ya muku albarka limaman wannan masallaci Allah ya kara musu jagoranci malamai da ke karantarwa wannan masallaci Allah ya musu jagoranci waɗanda suka yi aikin wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi waɗanda dan uwa da ya gaito mu wannan masallaci Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka karbi azumin mu Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira abin da